Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa rafi darajatul wadud kashful ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Muna gaishe da mutanen duniya gaba daya. Na gida mu ba da sirri mu ba gasa muke da mutum ba. Kafin mu fara bayarwa an riga mu ana bayarwa. Amma ka samu irin nawa zaktili ne yana waya. Saboda ni duk abin da zan baka shine da dalilinsa. Zan baka shine na taɓa yi yayi mun. Na yi wa mutum yayi masa. Su nake bayarwa. Haka zalika bana bada can ba wanda ni da kaina ina tantama kan shi. Ban taɓa bayar da wannan ba. Haka zalika tunda na fara bayarwa zuwa yanzu shekara ɗaya da wani abu ban maimaita na baya ba.